Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau bidiyon mu ne zai kawo muku yadda za ku samu kati a wayarku. Idan wannan shine zuwan ka na farko zuwa wannan channel din namu, muna roƙonka da ka danna mana alaman subscribe sannan ka danna mana alaman ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura shirin mu. Farko dai za ku shiga Play Store ɗinku kamar haka. In ka shiga Play Store ɗinku sannan ne ka zo nan gurin da aka sa setting ɗin nan, sai ka setting application ɗin, ka taɓa shi haka, sai ka rubuta share it light. Gashi nan ma kun ga ya fito a sama ya bayyana, sai ku taɓa shi. Bacin kun taɓa shi kamar haka, kun ga mu already dama mun riga mun yi download ɗin shi mun sa, sai ka danna. Idan baka download ba ka danna install, yana zuwa kan wayanka, to sai ka je ka shiga cikin app ɗin application ɗin kamar haka. Abu da muka fi sa kamar haka. Abin da aka yi nan farko shine zaka taɓa wannan alamar akwatin, zaka taɓa ta. Idan kuka taɓa ta zai kawo muku nan gurin, to abin da za ku yi ko sai ku danna claim. Idan ku danna claim, to sai to akwai abubuwa guda uku. Na ɗaya za ku buɗe da Google, na biyu da Facebook da phone number, amma mafi akasari an fi so ka buɗe da phone number ka. Yanzu sai za mu shiga ta phone number, mun danna kamar haka. Da ya fito da ma haka, to zai ce ka sa phone number ka a nan, da za su tura maka verification ta ciki. To za ka sa phone number ka wanda kake so katin ya je mata. To yanzu bara mu sa phone number mu. Mun sa number mu kamar haka, mun saka, sai mu danna continue. To za ka dan ja su turo maka wani verification. Yau gashi mun riga sun tura mu verification din mu, mun sa ya shiga successfully account. Sai ka danna wannan claim din, gashi nan. In ka danna shi, to za su baka akwati guda 25. Kun ga shi nan. Amma da farko abin da za ku yi yanzu tukunna, za su ba ku naira 6,000, diamond 6,000 da za ku sayar da shi, bonus ne wannan. Yanzu abin da za ku sa su ba ku, za ku shiga nan friend code din nan, gashi nan, za ku taɓa shi. To idan kuka taɓa shi kamar haka, to za ku sa wannan code din. Mun sa code din. Idan kuka sa wannan code din, sai ku danna shi. Idan kuka danna shi, zai ce muku successfully, zai wannan. Amma mu abin da ya bai ba saboda mun riga mun yi da wayan, shi bai yi ba. Amma kuna sawa zai ce muku successfully, har su ba ku 6,000. Idan kuka sa ku submitting, sai ku zo ku buɗe wannan akwatin, gashi nan. Sai ku taɓa shi so 25, sai ku buɗe shi. Za ku ga diamond ɗinku yana ƙaruwa a sama. Ku ƙara buɗe shi. To yanzu bara mu gama buɗe shi gaba ɗaya. Na sama, ka gani? Sai ku shiga diamond na sama. Zai buɗe maka page ta cikin Chrome ɗinka. To wannan duk diamond 5,150, to yana matsayin katin naira 50 ne. To kuma nan zai sa maka ga diamond a nan sama, ƙasa kuma ga kuɗin nan, adadin abin da aka yi siya da shi kati. To kun ga nan yanzu muna da diamond 6,071, yana matsayin katin 58. Yanzu bara mu sa katin naira 50. Sai ka sa phone number da katin zai je. In ka sa shi haka, sai ka sa tab din line ga 9 mobile, Glo, MTN, Airtel. Domin namu da yake Airtel ne, sai ka taɓa. Da yake Airtel ne, sai ka taɓa OK. Kanan ya yi success. Ina success, za ka